inda ke boyewa to yana nuna maka akwai hisabi da ma ka fito da dukiyar al'umma kawai ka mika ka huta. Waɗansu ababen kuma suna karantar da mutane ne fitinan dukiya, fitinan kuɗi fitina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya a hadisin Imam Tirmidhi wanda ya ruwaito ya ce kowace al'umma tana da irin nata fitinar, amma fitinar al'umma ta kuɗi duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba in aka sa kuɗi zai yiwu, duk abin da kake ganin zai yiwu in aka sa kuɗi ba zai yiwu ba. Kuɗi, Allah ya tsare mu. Alƙur'ani kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana waɗansu abubuwa guda 5 waɗanda ya ce waɗannan su ne jin daɗin rayuwar duniyar, da ka cire su duniyar ba ta da wani amfani ko ba za ka iya zama a cikinta ba. Ka je ka duba alƙur'ani mai girma suratu Ali Imran sura ta 3 ka je ka duba, ka je ka karanta sura ta 3 aya ta 14. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an ƙawata wa mutane sha'awar mata ɗaya, ‘ya'ya 2, na 3 kuɗi, na 4 ababen hawa, dabbobi ne da dabbobin hawa da shi duka, na 5 abinci. Waɗannan abubuwa guda 5 su ne daɗin rayuwar duniya, in babu su gaba ɗaya duniyan ba za ta zaunu ba. Mata, ‘ya'ya, kuɗi, ababen hawa tun daga kan motoci ne, dabbobi ne, da na ci da na hawa, da kuma abinci. Waɗannan su ne jin daɗin rayuwar duniya in ji Allah. Amma Allah a ƙarshe ya ce, wallahu indahu husnul ma'ab. Duk da za ka kawo da kai daga waɗannan abubuwan, ka mai da hankali ka dukufa kawai wajen bautan Allah da tsoronsa, to da za ka sami abin da ya fi su a wurin Allah. To ya gaya maka ko ka bi ko kar ka bi, ya rage naka. Waɗansu ababen kuma suna koyar da mutane, suna tunatar da mutane kusantowar tashin alkiyama. Da gangana da wani shiri, to waɗannan abubuwa suna nuna maka alkiyama nan ta kusa, ba wannan shirin ya kamata ka yi ba, sake shiri ya ɗan uwa. Suna tunatar da mutane ƙarewar duniya, cewa wannan duniyar za ta ƙare, ba mun zo zama ba ne, ita kanta duniyar ma ba za ta zauna ba sai an gama da ita, balle kai. Kamar me? Kamar cin amanan nan da yake aukuwa tsakanin mutane, alaman cewa duniya za ta ƙare, alaman cewa alƙiyama, tashi alƙiyama ta matso, da kuma kokowa da ake yi tsakanin gaskiya da ƙarya, da masu gaskiya da maƙaryata. Haka ake ta kokuwa, wannan da kokarin sai ya kada wannan, wannan kokarin sai ya kada wannan. A gwamnatin haka, a ko ina haka. Shugaban kasa shine kawai wanda yake zaka duba gabansa kaga gaskiya, ka duba ba ka ga gaskiya, ka duba ga gaskiya, ka duba. Amma waɗanda suke kewaye da shi din nan sai ka daga su ka zazzage su. Wallahi wani idan ka zazzage shi, kashin da ke tuyansa sai ka kwana 7 ciki kana kumbure. To amma alhamdulillah ya soma aiki. Ya soma aiki, wannan aiki da aka soma kar a fasa, an ɓaro aiki amma kuma a yi ta ƙare, a yi ta ƙare, mai zama ya zauna, mai gudu ya gudu, a yi ta ƙare kawai. Duk wanda yake gidan a duba shi, in ya cancance ya zauna a gidan ya zauna, an bai zauna a gida ba kawai, a yi ta ƙare kawai. Wannan abin kar a fasa, an ɓaro aiki tabbas, amma kar a ci gaba, kara fasa, an baro aiki yawa. Saboda idan kuka lura da kyau, wannan aiki a ci gaba da shi, in ba a ci gaba da shi ba to a bazara ta zo, damina ta kusan sauka.